Wannan fim din shine buri na kawo. Wato ɗanki kika tura ya je ya shiga harkar nan ta 'yan iska, wato fim zai yi ya zama shi ma a dinga nuna jinsin mu a sinima. Ta yaya zan tura ɗana ya je ya lalace? Ni fa uwa ce. Ni gaskiya yaya wannan magana ba ta yi min ba gaskiya. Uwa ta ce ke? Ko ke kika tsugunna kika haife ni? Jamil da ƙashi dai har na fara shawarwarin gaskiya ni zan gudu in bar garin nan. Ba zan tsine ma ko nema baki ba, amma ka je ka ga 'yan fim nan. Mace ɗan yanzu in ka gaya masa ta kallami yaƙi samar dantse dan da a kusa da ni ma yake make shi zan yi. Dalma! Kai ni da ina so ka ne kuma ina so ka aure ni. Kuma nema mata. Kin je auren dole za a yi mai. An maka auren dole. To bari in gaya miki, ɗana ba zai aure ki ba. Kuma ba zai taɓa zuwa inda kike ba ballantana ki zaton zai aure ki. Wallahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku. Lami! Wata makaranta a nan ake ɗaukar darasi. Wata makaranta a nan ake ɗaukar ilimi. Wata makaranta a nan ake ɗaukar darasi. Wata makaranta a nan ake ɗaukar ilimi. Wata makaranta kowa da kowa soyayya. Wata makaranta har malami ma soyayya. Wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta. Wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta. Halima. Yes, sir. Ki zo ofis ki same ni, ina neman ki. Okay, sir.
Halima. Lafiya, kalau Halima. Dama neman da kika ji ina maki, ina so in tattauna ne da ke akan ƙawaki Jidda. Naga kwana biyu ta zama gata nan dai kamar ba ta da lafiya. Me ke damunta? To gaskiya malamin gaya maka gaskiya abin da Gaskiya kuma kan me? wallahi ita ta kamu da tsohon yaro cikin ajin mu mai suna Sadiq. Sadiq kuma cikin class din ku. Ai wannan Sadiq din. Wata Yana makaranta. nan cikin kilas ɗin Sadiq a suna ne. Shi ne sa ta shiga cikin damuwa da rudani sosai. Ba komi Halima. Ba komi zan neme ki. Tafi kawai, zan neme ki. Sadiq kuma? Okay? Exactly Sadiq. Shi yasa sometimes ina lecture ina ganin yarinyar nan hankalinta baya kaina. Okay? Zan sayar da zan yi da shi. Lallai zan ɗauki mummunan mataki a kan shi. Bai san ya Jidda take a wajena ba ne. Zan ɗauki mummunan mataki a kan shi. So I hope everyone have got what we said and what we have proved today. And kuma insha Allah mun gama da karatunmu na yau. Then in Allah ya kai mu kuma next time, then we shall continue from where we start. But before going out, I supposed to ask some question and dan tattambaye ku saboda gane ina mun ka kwana koda ba kan karatun da mun kai bane. Ana ina mun ka kwana kuna tare da mun ko ba ku tare da mu. Mrs. Scarlett, excuse me, stand up. Mrs. Scarlett, I want to ask you. Basically, let me see. Bari in samu tambaya daga wani wuri somehow. Saboda na san yanzu kun dan yi lodi zama lalle ku bani amsa kan abin da in kun je kun yi research based on sai ku dawo mu tattauna kan wannan. But yanzu Mrs. Scarlett, ina so in tambaye ka. What do you understand by name crocodile? By name crocodile. What do you understand? Me ka fahimta da abin da aka ce ba crocodile? What is crocodile? Rashin jin dai na nan. Ina tambaya ka mi a crocodile? What is crocodile? Banza takwali. Takwalin banza. Banza na zauna. Takwalin banza. Ke, mi kika kallo? Get up. Tashi. Mi kika kallo? Ana tambaye ki kina can kina dariya ko? What is the difference between rabbit and rat? Walwala ku ne nace ki me? What is the clear difference between rabbit and rat? Ga min. Ko kina ganin ina nuna ne ina maki magana kina kallon kina wani kalle. Har mai da glass. What is the clear difference between rabbit and rat? Wata makaranta. Oh, shine kuma kika kallon kala kina dariya. Saboda ga sa'a ki yazo yana top up na karatu ko? Malam dare waka soyayya kace. Okay, da waka soyayya ce. Wata makaranta. Bes. Lallai garanti ya kamata sai na zauna da management kan ajin nan. Yaran ajin na fahimci na saka muku fuska for the beginning. Kun mai da karatun shi. Ke. Shi maki ne what is the ke kallon nan? What is the difference between rabbit and rat? Takwala kwanza katon kanta ba abunda ta yashi shashanci soyayya. Sai na gani yadda zaki graduating ina makaranta. Zauna ke ba. Ke me ya kawo glass sama kanki? Kwalliya nake yi. Kwalliya ga ki makarantar fashion and design. Kawo shi nan. Ina maki kawo shi nan. Dare ka ban mun kayan. Kawo shi nan ko in tsara maki mai. Sakariyar banza soyayya. Takwala banza ba wanda ta iya cikin aji. Kai, fatan ai ku ne takwallan banzawa wai. Wata makaranta. To, tun da dai haka Allah ya da rayuwar ku ci sai haƙuri. Let me see. Like. Jidda, get up.
a sai kenan. Wata makaranta. Jidda, I want to ask you a silly question about wanga irin cikin yanayin. Jidda, Wata makaranta. me aka ce ma Bob? Da kowa soyayya. Bob. Wata makaranta. Jidda, ina tambaya ki what is Bob? Bob. Habaji, don yan aji. Habaji, du. Na san ki dai da kokari. Kalle ni mana. Ke, take ci gaba da. Jiddu ina jin kin wani, ina jin. Kai. Ana tambaya wata bawan banza. Wata Jidda makaranta. an sa mana what is Bob? Har malami. Haba, Jidda haba. Na san dai ajin ga in baki zo number 1 ba, ake zo number 2. Kan na ja, na sani. Yi kokari mana. Haba yarinya mai kyakkyawan ɗabi'u duk ta yi kallon banza. Ina jin ki. Haba, Jidda. Na san ki da kokari sosai. Ina alfahari da ke cikin ɗaliban aji. Jidda, wai me ke damun ki kwana biyu so very silent. Karatu ma kin yi cooling down. Jidda? Ake ba zan ce maki koyi ba, ai ba ki ɗaya daga cikin tabbalan ajin ba komi. Amma dai next time ki yi kokari Jidda ko yanzu partial very good. Zauna kin ji? Zauna. Wata Yarinya da kirki. makaranta. Har malami. Let me go to the next. Wata makaranta. An yi suya an mance da albasa. A Sadiq! Wata makaranta. Ya ɗau. Wata makaranta. The guru of my class. The fifth power of my class. Sadiq ina da kai ba ma sai mun je directory ba kai da turancin da Hausa to your own place it's all the same cup of tea. Let me Malam Sadiku. Za ka min bayani ne cikin sauki. Kaga duk tambayar bata shahi karatun da mun kai ba yau. Amma ina son ka bambance min menene za a hada da katako a yi makin kujera. Da menene za a hada da katako a yi makin kujera. Ana samar da ƙarfi da sauran nututtuka waɗanda za a yi da su wajen haɗa kujera idan ga katako. To yanzu kuma in an kashe a aje waccan kujera, menene ake samu a dan sassaƙa shi sai a yi turmin da ake barkaɗi yana haka cikin gida? Turmi da ice sa. Iccen dogo ko gajere? A'a ba dogo ba, za a iya samu gajere wanda idan aka haɗa turmin zai fi ƙwari, idan aka ce a sa dogo abun ba zai ba da dace. To ya ake haɗa turmin? Bugu shi aka yi da hannu ko kore ya kamar aka kira abin da aka ma turmin kayan da mutum. Idan aka samu ice masu sassaƙa su sun sayar da suke su samar da turmi. Wonderful student. Shi yasa nake, please clap for him. God bless you, Abubakar Sadiq. So I think karatunmu na yau ya kai ƙarshe, za mu iya hahaɗawa. Then you should come and meet me at my office of this your class. Bye. wallahi baba na mutu mu kara makarantar nan mu kama aikin yi wallahi. Wallahi baba ina gaya ma takarduna kaɗai na ka jira ni ma da na ƙara makarantar nan an ka bani ta na gida tana jira na wallahi don su billi fes kawai na kaso ni ne. Ku duk burin ku kenan, ni bani da wani buri a rayuwata shine ya zama na mun ƙara makarantar nan na zama shahararren mawaki ba Najeriya ba all gaba ɗaya duniya shine burina ne. Mawaƙi yake son zama ke ko? Ni burina shine kuma kammala karatu na ashirin da mawaƙan kasuwa. Annabi na da alfahari. Ku duk ta buri ne domin dai na san halin da muke ciki. Ba ku san kwana biyu ban zo class ba. Tsoro na nan malam kawai ya shigo class ya iske ki wallahi. Ni dai na san matsalar da muke wallahi. A gaskiya ni babban burina shine idan na kammala karatu in samu aiki. Bayan na samu aiki in dinga tallafawa iyayena. Domin na san irin fadi tashin da suke da aka yi karatu kaga kuwa ai suna buƙatar taimako ba gaskiya haka ni wallahi yayi ni ina karatu da wani
iya mu'amala ba iya karanta ba wai dan ki na aiki da shi ina so mu international business shi Allah ya cika mu Okay. amin ya Allah Taimaka. Allah ya taimaka Wata makaranta a nan ake ɗaukar darasi. Wata makaranta a nan ake ɗaukar ilimi. Wata makaranta a nan ake ɗaukar darasi. Wata makaranta a nan ake ɗaukar ilimi. Wata makaranta kowa da kowa soyayya. Wata makaranta har malami ma soyayya. Wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta. Wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta. in ba kuna wawaye ba sakar karu kawai makin ku dauko littafin ku aje for common purpose ku yi karatu ba ku ya wawaye banza shashashu da kun ji dai kunya wallahi ban taba samun aji wanda ya kaban ciwon kai ba sama da ku ba wallahi wayanda sun kauce ba haka sun kai ba kuma wallahi zan ba ku assignment based on abun da mun kai jiya na rantsi da Allah ya mutu ya rubuta min shirme and then ko in ga yayi copyright yayi kama ɗaya da na wani wallahi zan tattauna da management ko kai dan gidan uban wani sai ka bar makarantar ga wa banza shashashu kawai wallahi ya kawai da ba su rayu ina so ko uwani da kai ya kasance wayan da sai ya gano wa wanda Wata makaranta a nan ake ɗaukar ilimi. Wata makaranta a nan ake ɗaukar darasi. Wata makaranta a nan ake ɗaukar ilimi. Wata makaranta kowa da kowa soyayya. Wata makaranta har malami ma soyayya. Wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta. Assalamu alaikum, Malam Sadiq. Amin wa alaikum salam. Kana nan zaune kai kaɗai, ashe karatu kake yi.
barkaki ta kike. Daman Malam Sadiq ina so in yi magana da kai ne saboda ƙawata ta zo ta nemi izini kuma ka ba ta dama. To ina jin ki. Faɗa. A gaskiya Malam Sadiq a class ɗin nan gabaki ɗaya ka fi kowa natsuwa kuma yadda kake mai da hankalinka a wurin karatu. A gaskiya abin da nake so in gaya maka a nan shine ina matuƙar son ka. Kina so na? Ni kike so? A gaskiya ni ba so yana zai a makarantar nan ba. Dan Allah, dan Annabi, kada ki shiga rayuwata tun da farko. Ƙarin faɗa miki gaskiya ni karatu na zo in a cikin wannan makarantar ba soyayya ba. Ina fatan kin fahimta. Karatu na zo in ba soyayya ba a cikin wannan makarantar. Dan Allah ki haƙuri. Sannan ƙara faɗa miki wata magana. Kada ki ƙara zuwa da irin wannan magana ta soyayya a rana tsakiya kuma a cikin wannan aji. Kin ji ko? Ya zanayi in barka, ya zanayi, ya zanayi in barka, ya zanayi da in barka kara ne in mutu ne. Wata makaranta kowa da kowa soyayya. Wata makaranta har malami ma soyayya. Wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta. Where are the rest of the students? Wata makaranta. Ban ga sauran ɗalibai ba, na ga ajin gaja baya. Where is Jidda? Ban ga Jidda ba. Ban ga Samira ba. I'll take serious action akan ku. Ina Samira? Ina ma sauran ɗaliban? No, ina ba iyayen. Ina sauran ɗaliban? Malam Ahmad, na wuce na ji kana faɗin cewa yara ba su makaranta ba. Ai malam gari class ɗin su zo ga wallahi. To ko me yasa? To malam wallahi dai kawai dai sai an ɗauki serious action, kaga especially yaran nan Jidda da Samira. Ba san me hana su zuwa ba kuma always they are regular attender. To wai shi yanzu su ba za su yi tunanin wannan abin zai kawo musu matsala ba? Gashi kuma mun kusa fara exam? Kai, wannan ai sakarci ne. Wallahi sakarci ne. Ba su ɗauki abin da muhimmanci ba, shi yasa mutum ya zo jaraba ya zo ya samu abin da bai so ya samu kuma ya ta kuka da makaranta. Alhali kuma shi ya ja mu kanshi matsala. Wallahi malam gade mu. Ni yanzu ban ma san me dole sai an ɗauki serious action kan yaran nan dole. Most important thing a ɗauki mataki gaskiya. In Allah ya yarda malam. Saboda wannan ai sakarci ne. Ya za a ce wai mutum ba zai zo makaranta ba. Gashi kuma an kusa fara exam sai da Allah. Na yi malam gari haka nan nika fama da class ɗin nan. Kawai dai ban zo na yi layin complain ba ne. Kai, Allah sauki. Gaskiya kai bincike Malam Ahmad ka gano shin me ke hana su zuwa makaranta, idan za ma a ɗauki mataki a kai sai a ɗauki mataki a kan. Da wannan sakarci ne gaskiya. Insha Allah za a bincika. To shikenan yayi ba damuwa. In ka kare Malam Ahmad da Allah ka sami ni office, ina son ganin ka, kaji ko? Na rantsi da Allah wallahi sai na ɗaukar muku mummunan mataki. Yau na ma ba wani lecture da za mu yi yau, mun wasa ba abun da za a yi. But kakku da mu, ban da wata matsala da ku, zan ɗaukar muku mummunan mataki. Dole sai ka yi tattauna da Chris. Dole. I don't even have time to take you. Yau ban ba ka darasin da ramu. Zan dawo zan sami. Kaga yadda abun ne yake tafiya. Yaran nan absence ɗinsu kullum ƙara ƙaruwa ya kai. Ni ban ma san ai goma da dai Allah ya kawo ka ajin ka gani da idonka. Ka gami ka faruwa
duk wani serious action da ya kamata in ɗauka ina ɗauka. To godiyar da nake ma ubangiji shine cewa ka zo ka gani da idonka. Yanzu sai mu tattauna ta yadda za a ɗauki wani mataki kwakwara, especially kan yaran nan da Jidda da ƙawarta. Wato yaran nan malam suna ƙoƙari days back, amma yanzu abin su ya fara ban tsoro, kullum decreasing su kai, ba wani abu da za a gani na suna promoting kansu. Ya kai ma yanzu kaga suna skipping din zuwa ranar makaranta, za ka iya ganin su yau baka gan su gobe ba. Ina tsoron a ce yaran nan uniform din mu suka sawa daga gidajen iyayensu su baro gidajensu su je wani wuri da uniform din, bayan bacin suna ga iyayensu ya zama bacin suna ga makarantar. Gaya kuma at least dai mu wuri ne na wurin bada tarbiyya da kulawa, kuma amana ne kanmu. To amma yanzu ni ban san yadda zan ce ba, ina dai sauraron ka, na taho ne da mu tattauna, saboda malam duk wani namiji kokari makarantar ga ina yin shi. So malam Ahmad kenan, dama makasudin kiran ka ofis da ne kenan domin ka zo mu tattauna wannan matsala da take tasowa cikin wannan makaranta ta mu. Allah hakikanin gaskiya wannan matsala ce babba ba karama ba, domin kuwa kaga iyayen ɗaliban nan suna sa ran cewa suna makaranta idan suka fito daga gida, to kuma kaga ba su zo makaranta ba. To wannan matsala ce babba, kai tana ma iya haddasa makarantar matsala, wanda me yasa mu kuma mu ya kamata mu ɗauki mataki tun da wuri, don ƙarfe tun da zafin shi ake lankwasa ta ba sai ya buce ba. Sannan kuma idan ya kamata ma mu kira iyayen waɗannan yaran domin mu zama da su, mu tattauna da su, mu faɗa masu matsalolin 'ya'yansu, idan akwai wata gudunmuwa da za su bamu sai su bamu. Kaga ta nan a iya shawo kan matsalar. So malam ba wata damuwa, amma dai yanzu abin da nake gani ya kamata ya kamata a ɗauki wani action na in between tsakaninmu, irin kamar na attendance ɗinsu, lokacin shigowa a ɗauki attendance, lokacin fita that means out and in attendance. In za mu fahimci yanayin zuwan mutum da rashin zuwan shi, in mun ga za mu iya ɗaukar mataki da kanmu sai mu ɗauki matakin. In kuma abun ya kai dole sai mun gayyaci iyayen yaran sai mu gayyace su, amma shawara ce ka sai yadda ka ce, amma dai basically tawa shawara kenan. So babu damuwa. Kaman attendance din da kace a ci gaba da ɗaukar shi. Duk wanda ya shigo ya rubuta sunan shi, lokacin da ya zo da kuma lokacin da zai fita. Ka fahimta? Sannan na yi wata shawara. Akwai malaman da duk da kana kokari Malam Ahmad ba kaɗan ba. Akwai malaman da zan kokari in kawo cikin wannan makaranta domin su ci gaba taimaka maka inda ka tsaya, misali su ci gaba da rika maka aiki insha Allah. Wannan shi ne. Na gode sosai malam. Na gode. Yara ba su son karatu, iyayensu suna kashe kuɗi, amma su ba shi ne gabansu ba. Yanzu gashi annan su a fara exam, kowannen su ya shashantar da kai ba makarantar ce a gabansa ba. Allah sauke. Wata makaranta a nan ake ɗaukar ilimi. Wata makaranta a nan ake ɗaukar darasi. Wata makaranta a nan ake ɗaukar ilimi. Samira, please bana Samira. Haba Samira, wani menene ne bai sa kwana ina maki magana ina ta maki kina kyale mu. Me ya faru ne? Kuna maki wani abu ne wanda ni ban san. Gaba ɗaya makarantar gana rasa mi kamin daɗi. Gan inga ko ina ka je shi aka magana. Kuma yanzu kai. Yanzu ba ɗaya na fara jin daɗin makarantar ka wallahi. Mu kawai ku kun zo kuna ta akwai matsala kawai ku faɗa mana solution shine mana. Me ke faruwa ne wai? Kuna ji ba shi bane ishin mu gaba ɗaya ya lalace.
Ya gari. Lafiya ka zo muna ranka a baci. Me yake faruwa? Kawai wai ka ji abin da aka magayin ka. Me faru? Baba kai dai bar kawai baba. Wannan sarki din baba. Yare na mutane da yayi. Wai sarki dan uban wani ne sarki. Kai da Allah da gode shi ba mu kawai ba shine gaban mu. Kai da Allah kai da Allah aka tara Allah. Ba mu ba shine gaban mu ba kawai ne mata makanta gani kawai gaban mu da Allah. Just kawai na ruwan mu wai. Ya zanayi barka ya zanayi da in barka kara ne in mutuni wata makaranta a nan ake ɗaukar darasi wata makaranta a nan ake ɗaukar ilimi wata makaranta kowa da kowa soyayya wata makaranta har malami ma soyayya wata makaranta wata makaranta wata makaranta wata makaranta wata makaranta wata makaranta Hey, Mr. Man. Sorry sir, as what? Kawai sai ka ce min sorry sir, me an kai me yasa ka zo latti? Sorry sir. What is the essence of zuwan ka latti? Gaya min. Get out of my class, hita. Sorry sir. Na ce ka hita. Sorry sir. Okay. Kneel down there. Wato kai kawai yanzu ka gane yi mutane latti. To this is the first and last. Idan ka ƙara shigowa ina lecture ba za ka ƙara shigo ajina ba. Kai in fact ko da ƙara zuwa kai latti makarantar na ina nan ba za ka ƙara shigowa ma makarantar ba balanta na ajina. Wawan banza sakarai. Tashi ka je ka zauna. Sakarai kawai. Amin alaikum salam. Malam Majida. Yawa barkan ki dai. Da Allah Sadiq ya gaskiya ko da a ce Sadiq ya shigo to bai zo nan ba sai dai in yana a class. Yayi ba matsala. Yawa Jidda. Ba ki ji ba? Na san irin san da kike yi wa Sadiq. To ina da hanyoyin da zan sa ki mallaki Sadiq. Ki same shi ki juya shi yadda kike bukata. Amma sai dai ni ma ina bukatar ki man wani taimakon. Ina so ki mallaka min kawarki. Ƙawata, wacce ƙawata? Ga ta nan Halima? Ni kuma in dai akan soyayya sai ce zan iya yin komai. Ka kwantar da hankalinka in dai Halima ce za ka mallake ta. Gaskiya na gode sosai. Idan kika min haka kuwa sai inda ƙarfi na ya ƙare akan ki mallaki Sadiq. To shi ke ba matsala na gode. Ya kama ni ya hana ni sukuni ko ina ni zane ban gani ni ban ji ya zane in barka ya zane ya zane barka ya zane
da in barka gara ne in mutu ne. Wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta, wata makaranta. Wa alaikum salam. Malam ina wuni? Lafiya kalau ya kike? Lafiya kalau. Ana ta karatu, haziƙar ɗalibata. Ina matuƙar alfahari da ke. Bayan wanki can na ta wasa amma kika kiran kina ta karatu. So tun da dai yawa Allah ya ara min dama na sami ki kaɗai ba tare da ɓata lokaci ba, akwai dama maganar da nake so mu tattauna da ki. A farkon fari ina so in tabbatar miki da cewa kina ɗaya daga cikin ɗaliban makarantata waɗanda ina alfahari da su. Ina jin ki a rai saboda kin san ya kamata kuma kina mai da hankali kan karatunki. Jidda alhaƙiƙanin gaskiya bayan wa'innan abubuwan akwai abin da yake raina wanda yake tafe da ni shine ba a kaina aka fara ba kuma ba a kaina za a ƙare ba, an saba yi. Amma bari in daina maki ɓoye-ɓoye, buɗaɗɗiyar magana ita ce Jidda ina son ki. So kuma? Tabbas ina son ki. In barka ya zane yi, ya zane yi, barka ya zane yi, da in barka gara ne in mutu ne. Haba Sadiq, haba Sadiq. Ka san irin soyayyar da nake maka a cikin zuciyata, so kake ka kashe ni? Sadiq, ka san ina matukar son ka kuma ina matukar ƙaunar ka. Ta yaya zaka bari son ka ya addabe ni kuma ya haifar min da cuta? Na dan Allah ka dawo mu ci gaba da soyayya. Ka san ina matukar son ka, me yasa ka guje? To ba dole ba. Diyar matsiyata. To bari in faɗa miki, Sadiq nawa ne ni kaɗai, kuma mallaki na ne babu yarinya da ta isa ta same shi idan ba ni ba. Don haka ina faɗa miki tun wuri, ki san abin da kike yi. Sadiq mallaki na ne ni kaɗai. To zan bayyana sirrin da ba kowa bane ya sani a garin nan. Wallahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku yanzu yaya abin da zai muke. Ba na son na samu sauki Salma, saboda banda ma na mutu da wannan rayuwar da Dan ubanka ka wuce a lahiran ma ya mata rantsuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina mamaki ne koyaushe zaki daina boye-boye fito fili ki faɗa abin da yake zuciyarki. Zuwa ne in ƙara tabbatar miki da cewa ina son ki kuma wallahi ba zan taɓa barin daina son ki. Abu ba zan taɓa son ka ba kuma wallahi ba na son ka. Ba na son ka Abu. To ni ma na tsane ka ba na son ka. Wallahi ko da zan yawo tsirara sai na yawo na ga yanda kuka ta auri yayana. Wallahi tun a banza wallahi ni da Nura in zan iya rayuwa. Yanzu Lami ba wanda za ta so a rayuwar ta sai Nura ɗin dan wasan kwaikwayo. Umma gasar koyon ki fa.
kamar ya sarkuwa. Kuma yaya Nuruddin take so. Ke Salma, fitar hankali na ba. Na samu mamata ko magana ta kare. Bakar munafuka? Ashe dama duk wannan abin da kike kawo mana ba dan Allah kike yi ba. Dana ba zai aure ki ba. Kuma ba zai taba zuwa inda kike ba ballantana ki zaton zai aure. Rabin jiki to me za ta haddasa. Kowa ya ansasa to dole ya isa. Wahala ta ninkisa. Kawai shi ya dage sai ya yi fim. Sai ya yi fim. Fim? Ki ji wai wani sabon iskanci? Wai wannan yaron Nuruddin wai birni zai tafi fim? A zuriyar mu an samu dan iska guda daya. Tafa kake fim, bacci kake fim, ko me kake fim? Ba zan tsine ma ko ne ma baki ba amma ka je ga yan fim nan. Kai ma gona na sai da a kauye aka turo kuɗin nan na tura masu amma gashi ka zo za ka fice ni. To gashi nan ka je gaba da hannun yan sari yan wo. Amma ka sani ni ma na fuskanci kalubale fiye da ka fuskanta. To idan hanni na sha nono na bar miki ni ban goyi bayan ya je wannan fim ba domin an zage ki sai an zage ni. Haɗa baya yiwuwa, nasiha shine abin da yake amfani. Ni na gansu ne da ɗan mai gari. Dije in ne magana sai ki ce kin gansu da ɗan mai gari, shi mai garin dan ya sa ɗansa ke sai ki sa naki. Na zo wurinka ne a matsayinka na producer domin ka sani a cikin fina-finan da kake yi. Kai ba ma kalan jarumi bane. A ƙauyen na kuma ai kwana maka dinga dan sai da irin yalo ko gyada ko irin raman nan ka dan sarrafa ta da wuri kana turawa a baro ana sai kana da bandera 20 ko 10. Shi harkar fim baya buƙatar wani certificate ko kuma digiri. Abin da yake bukata shine kwarewa da iya. Abin da nake so ni ba zan tsine ma ba amma ba ni ba kai. Wuri da ya cika wani sa'in ba za a rasa sabo ba. Kyautar gidauniya ba ta sanya wani ya sami sauki ba.